ita dai baiwa daga Allah take haka zance ne na gaskiya wani gyaran mota wani kafinta a duk lamari na duniya maza dage ne malak ka zaman togo ga shakwarmiya kai yau hakuri ka rike Allah kan komai kai juriya yau ga ni cikin fannin waga Allah ya je ni kunciya a kan kuma wasu suna so na tilas ne in yi godiya faruk kurge na masoyi kuna cikin raina tashi har ma da kunciya lamarin rayuwa ne ke sanya ni yau kuka da dariya sai mai nazari ne zai gane ma'anar kuka na kurciya Hausawa na cewa wai geshi ne kyawu na tafiya dukkan wani mai ilimi bai girma sai in yayi tambaya kusani kyau ba ya zama kyawu sai an yade na kulliya ga mutum tamkar kai kada ka dauki wulakanci da shariya ya sama gatan mu kada rojari na lafiya komai yan zanyi na dinga tunani kar da na yi guruciya ga dukannin mai gudurin shari Allah kai manna kariya komai yayi ba tasiri tamkar shegaruwa a rariya rabu na kada dan karfin gwiwa komai kar na yi karaya Allah kan fa ga magautan mu mu zamo tamkar buwan kaya kara mana tsoro na ka tabaraka dan karmi murdiya ka nufe mu da ta alkhairi kar da biyo so na zuciya ka saka ni tazara mun mai kamar gulbi da maliya Allah ka nemi da barma da zancen duk mai kunje kunjiya san annaushi na saka raina na rike Allah guda daya Ali na gidansa nake bi ko yaushe da so na katotiya iko na ilawu yake sa tallaka aiye masa jiniya a cikin sana'ar maka sa albarka kar da biyo hajijiya mazamo ku sina kai gagace na kan tsaya a cikin ikon Allah ne wakoki na ke take waya labari na ya zaka gari har ma da wajen Najeriya bayin kai na ne ba kayan Allah ne ba na fariya sakon kuma soya na wada fatan alkhairi na kan miya wani sayin yanar gizo ke turan wani lokacin waya buri na bai wuce ko yaushe na ga mai so na a kulliya ni da ku fata mutuwa kar ba ma'ana mun zama sinsiya in har na tuna da masoya na sai in ji da yana ruwa lungusa ko in na je in ga masoya na tururuwa mi hoto wadan sama gaisa haka kauna ce ta darsuwa wasu sun soka wasu sun yi ka haka ne dama rayuwa ni dai addu'ar ku nake nema ta zaman sani wajen hawa mure min wayi kwan Allah kake dai dozan cikin ruwa shi da Allah shi dai zai zautuwa shin ma ka ji ya zamtowa ne mai shawala ba dan uwa a gare su magauta ka zama iya mai sai zai cikin ruwa ai dolari ka sannu ko kwayo ka ci bus da kaguwa nuna yau ka zamto ki gudu sa gudu kuma gudu mar majajjawa faruk m in wani ne na kuma soya banda makuwa duk abin da ka sa shi a raina ka ba shi ka za ka yi da nasuwa wanda ya babi shi to cire girman kai kai ya kafuwa murge kauna karmiya da su a gare musu zama garkuwa ni kuna raina tamkar ya ce da kauna ta kuka kamuwa domin kun san naka naka ne wata mayan bata santuwa a kano da mawaka da yawa a dare na su ku baya girma lamarin duniya sai a hankali ka jira sai yana zuwa mai warwa ga ikon Allah wanda ba a yi da koyuwa ni dai soya na kar da ku jefa na gogowa sa Allah zuciya ka dace san ba kai babu nemuwa a sadamu mun ciwo duk mai yana ta kwaba mu jituwa kullum kasa za ka yi wanda kake yi wa sama yi ta yin